karo na biyu kenan dukkanin ɗan ƙasa wanda yake kishin ƙasarsa ba zai so a wulaƙanta ƙasarsa ba ko kuma a zagi ƙasarsa ba. Abin da za ku fahimta shine yau wani bai san menene makasudin yin wannan faɗan ba, amma ya hau social media, ya shiga TikTok, ya duba ya gani wani ɗan Nijar ya zagi Najeriya, ya zagi dukkanin waɗanda suke cikin Najeriya. Ba zai tsaya bai bi diddigin menene dalili ba, shi ma fa martani zai maida don kariyar ƙasar shi. Haka ɗan Nijar ya hau social media, ya duba ya gani postin na ɗan Najeriya ya yi zagi wa ƙasar shi, shi ma ba zai tsaya bai bincike ga menene ba dalili ba, shi ma zai mai da martani ne kamar yadda aka yi shi. Kenan komai yana da mafari, to ƙarshen nashi ne ba a sani ba. Ita rigima tana kwance ake tada ta tsaye. Ni ɗan Nijar ne kuma ban taɓa shiga Najeriya ba, ko so ɗaya ban taɓa shiga Najeriya ba, amma mutanen Najeriya suna burge ni kamar yadda 'yan Nijar suke burge ni, saboda ni yadda na ɗauki 'yan Nijar haka na ɗauki 'yan Najeriya. 'Yan Nijar 'yan uwana ne, kuma 'yan Najeriya ma 'yan uwana ne. Ina da masoya tari-tari a cikin Nijar, ina da masoya tari-tari a cikin Najeriya, ina da waɗanda nake so a cikin Najeriya, kuma ina da waɗanda nake so a cikin Nijar. Na tabbatar da cewa dukkanin yanda za a yi mini a Nijar za a yi mini shi a Najeriya, kuma yanda za a yi mini a Najeriya za a yi mini shi a Nijar, saboda duk ko ina gida ne a wajena. Mu Nijar ba ƙasa ce ba ta Yahudawa ba, Nijar ba ƙasa ce ba ta waɗanda ba musulmi ba, bale a ce a'a Najeriya ce ƙasar musulmai, Nijar kuma ƙasa ce ta arna. Faɗan ba wani abu zai yi ba zai yi armashi ba. Haka kuma Najeriya ba ƙasa ce ta Yahudawa ba, Nijar ƙasar musulmi, balle da in aka yi faɗa ba za a ga riba shi. Kenan wannan babu riba tsakanin musulmi da musulmi ana faɗa. Kuma idan aka yi la'akari cikin babban wata mai albarka, wanda watan da Allah ya fifita daga cikin watanni, a yi haƙuri don Allah, don Allah a yi haƙuri don Allah. Ni ba kowa bane ba, kawai zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki a duniya.